kana neman ɗaukaka ambaci annabi, na neman ɗaukaka yau annabi salati, yau annabi salati. Ai wani ya zo ya ci manna ya rasulullahi in raba rayuwa na kashi ɗaya maka salati, annabi ya ce yana da kyau da ka ƙara da yafi. Ya ce to in kasashe uku in ɗauki kashi biyu in maka salati, ya ce yana da kyau da ka ƙara da yafi. Ya ce to in duk rayuwa na salati, ya ce izan tukfa hammuka wata kula hawa ajuka wata rufa darajatuka. In dai ka samu wannan za a biya bukatanka, za a yayi makin cikinka, darajanka zai ɗagu. Wallahi ai salati, kai salati. Kana talauci ka salati, me kai ka? Wallahi ba a salati ne, shi sa ake shan waya. Ka riƙe salatin annabi ka dinga kwamawa ka gani, wallahi ba za ka yi talauci ba. Da kuma kudi mai talauci ma in zuciya mai natsu ba fa, ai talauci ne. To yi salatin za ka wadata. Shehu Ibrahim wata rana in yana magana in yi tumba sai ya ce wai ana cewa muridi wa aina muridi, kowa ce wa shi muridi, waye ma muridi na? Ai karamin muridi na mai salatul fati 30,000. Ya ce fa inna muridi a awazu min kibritul amar, wanda zai zama na wanne ni jikin kai ya fi jan zai ba wuya. To ga nan zai a ce shehu, amma kuma kana fama da talauci baka salati. Yi salati ka gani, kullum kai salati wa annabi 2000 ka gani, wallahi talauci Allah tsine mata ba za ta zo ba. Ko karatu kake yi baka salati ba haske. Shebran ya ce iliminmu ulumur rijali fi buduni suduri la fi buduni aunai. Ai karatu wannan a takarda shari'a ne, amma hasken daga ina yake zuwa? Nurun, ana nurun. Idan kana salati sai Allah cusa hasken a cikin zuciyanka, sai a ce tashi kai kawai kai ta yi. Yawa ga salati sai ka kama baki kana ba salati. Yi salati ga annabi, duniya ka samu, lahira ka samu, kusata ka samu, ɗaukaka ka samu, daraja ka samu. Ya sai ubangiji na to Allah kai ka san kayanka, kai ka ce a yi salatin ma ya koma wurinka. Da ka ce a yi ma annabi salati wajen wa ka koma, Allahumma ka ce a yi. To ka yi salatin mu ji mana, ai ba zai iya, ba za ka iya ba ne. Yi ma annabi salati, to ka ce na yi salati mana, ai ba ta yi ba. Sai ka koma wurin wanda ya saka, to Allahumma salli. Allahumma salli ana Muhammad. To aje kai dai an gudanar a bakan ka ne, kai ma roƙo kake salli ala Muhammadin. To za ka donga gane salatin shi sa ba ta da cuku-cuku gaba ɗaya, ko minka ilaika ne, daga Allah ne zuwa gare shi. Sallah yanzu ka ce na yi alola, na yi sallah, na yi ruku, na yi sujada, ai kai kana motsa jikinka. To da aka ce kai wa annabi salati yi muji, Allahumma salli, aho ya koma can kuma.